Salamu alaikum jama'a, sunana auwal isah ɗaya daga cikin jarumai na kannywood. Hadiza da kike magana ke cewa da haka ake ɗaga namu, ki gaya mana wani jarumi na kannywood ko mace ko namiji wanda ya abun farin ciki ya same shi ko abun bakin ciki ya same shi wanda ba a taɓa posting ɗin shi an taya shi jaje ko an taya shi farin ciki ba. Ke da kike wannan maganar rashin sanin girman na gaba da ke da wanda suka taimaki rayuwarki, Allah kuma ya taimake ki. Kakki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu Lere ya turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos, muna shooting din bana bakwai na farko, aka kawo ki zaki sin ɗaya yar jarida ko Hausa ba kya ji, zo baki iya faɗa ba. Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku, ɗaya daga ciki shine ya saki a fim, kuma wasu a cikinsu suka saki a fim, duniya ta sanki, Allah ya ɗaga ki, suka ɗaga ki, duniya ta sanki. Amma yau ke ce kike da bakin magana saboda ku most of them mutanenmu butuli ne ku, ba ku san abin da yake damun ku ba. Daga kun ci kun koshi kun zauna AC na busa ku saboda rashin kunya da raini, sai ku dinga gaggaya mutane ku hau social media kuna faɗan abin da kuka ga dama. Da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba, musulmi ne shi ko kafiri ne shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana yake cewa ki ƙara ɗaga bolin, shi ma ya san kanshi da shi nake, ko ba ka ba ɗan bura uban da nake shayi ko nake tunani. To mun ga rainin ya fara yawa, gwara mu dinga tuna muku baya. Su wa'annan mutanen da ke magana ba wai zuwa suka samu white money su hoto da shi don burgewa ba. In baki sani ba, mutane masu daraja masu kima DSTV suka zaɓa a cikin wasu daga cikin 'yan uwanmu jarumai da producers, aka zaɓa aka je yin mitin ne akan ci gaban kannywood, akan harkar fina-finai aka yi, ba wai haka kawai sa ga white money suka hau yin hoto da shi ba. Tsayan gaya miki abin da baki sani ba, in baki sani ba ki tambaya ki ji yanda abin yake. To da duk abubuwan da ake a social media ba ma magana, amma mun ga abin ya fara zama reni da rashin kunya. Daga yanzu mu za mu fara gyarawa, daga mace har namiji zama, za mu fara discipline, za mu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya, duk masu reni da wani rashin kunya a social media, dan me cin uwarsu, dan me fesa uwarsu mani a fuska. To za mu fara gyara kowane zama, tunda in kuna yi ko tsoron ku manyan suke ji ba sa iya muku magana, tunda an ce akwai mofan, akwai filmmakers, akwai senso, ba sa iya muku gyara idan kun yi rashin kunya. To mu za mu gyara ku da